Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta fito da wani tsari wanda zai saka a zanki damawa da sarakuna iyayen ƙasa da kuma malaman addinin musulunci a cikin harkokin da suka shafi al'ummar ƙasa. Da yake jawabi, Firaminista Lamin Zain ya ce malamai su ne magada annabawa a yayin da sarakuna su ne iyayen ƙasa. A don haka komai hukuma za ta yi a nan gaba to za ta zanki shawartar su kafin zartarwa. Firaministan ya ƙara da cewa dole ne mu saka tsarin koyar da al'adunmu na gida da kuma addininmu na musulunci a cikin makarantunmu na boko, saboda akwai abubuwa da yawa da suka saɓa da addininmu na musulunci da kuma al'adunmu na gida. Idan ba a manta ba dai akwai ababe da dama da suka ci karo da addinin musulunci da kuma al'adarmu ta malam Bahaushe da ma sauran al'adunmu na gida, wanda gwamnatin da ta gabata ta tilasta aiki da su, wanda hakan ya sa aka hana wasu malaman addinin musulunci yin wa'azi saboda sun ce ba su amince da waɗannan munanan al'adu na Turawan Yamma ba da aka ƙaƙaba a ƙasar jamhuriyar Nijar. To ko ya kuke kallon wannan mataki da gwamnatin za ta ɗauka? Shin kuna goyon bayan a rinƙa damawa da sarakunan gargajiya da kuma malaman addinin musulunci a cikin harkokin tafiyar da gwamnatin jamhuriyar Nijar? Ko kuna ganin bai dace a rinƙa damawa da su ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu sabo da gwamnatin sojin Nijar ta ƙirƙiri ko kuma a ce ta ɗauki aniyar fito da shi, kuma ta sa dole a ci gaba da amfani da shi a cikin ƙasar Nijar domin inganta ilimin addini a tsakanin matasa da al'ummar ƙasar da kuma al'adun gida a maimakon yin amfani da al'adun Turawan Yamma. Ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon baya ko kuma ba kwa goyon bayan wannan batu?